Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku creating database a Cpanel ɗinku. Kamar yadda kuke gani ga nan a cikin Cpanel sai kai scrolling ka zo nan inda aka sa databases ko kuma kai searching inda aka sa ka rubuta database. Da ka fara rubuta database ga abubuwan da za su fito, akwai database wizard, akwai manage my database, duka za ka iya amfani da kowanne amma yau zan yi amfani da database wizard ɗin nan. Dukansu duk stage ɗaya ne, steps ɗaya ne sorry, bambanci kaɗan ne, zan nuna muku bambancin insha Allah. Yanzu idan za ka creating database za ka zo kai searching kamar yadda na nuna muku, za ka latsa database wizard ɗin nan, sai ka yi haƙuri ya gama loading. So kamar yadda kuke gani sai ka rubuta sunan database ɗin, misali zan rubuta YouTube. To wannan shi ne sunan database ɗina, in ina so shi ne zan yi copying in sanya shi a matsayin sunan database user ɗina, amma dai yanzu wannan shi ne database ɗina. In kana so za ka iya ka raba database daban, database user daban. So zan sa next step. So a nan wurin zan sa database, kun ga nan an ce in yi creating database users ko, to sai in goge wannan, sai in yi pasting wancan saboda ina son sunan ya kasance iri ɗaya, amma in kana so za ka iya ka bambanta sai dai me ka riƙe. So idan ka yi scrolling kaɗan sai ka latsa nan inda aka sa password generator sai ka generating password. Make sure ka copy wannan password ɗin ka ajiye saboda ai kana da buƙatar ka connecting into the software ɗin da za ka yi amfani da ita. Idan ka copy ka ajiye sai ka checking wannan abu inda aka sa I have copied this password in a safe place, sai ka sanya use password. So za ta generating, kun gani password ɗin is strong because ta haɗa da capital letter, small letter, character, number da sauransu. So daga nan sai ka yi creating user. Kun ga can mun yi creating database yanzu kuma za mu yi creating user. Ga shi nan mun yi mashi creating password. So kamar yadda kuke gani aka ce you have successfully created a database user name, ga shi nan wurin ko. Idan ka tashi wannan sunan shi ne za ka kwafa sai ka je ka yi using da shi a inda za ka yi connecting database ɗin. So za ka yi scrolling kaɗan sai ka yi checking wannan inda aka sa all privileges. Duka za ka yi ma wannan, za ka ba mu database ɗin nan sai ka yi scrolling sai ka je inda aka sa ka make changes ɗin nan za ka sanya sai ka yi making changes. So kamar yadda kuke gani ga shi nan complete task, ga shi nan na yi completing task ɗin, amma idan za ka yi creating hanya ta biyu ɗin kamar yadda na ce zan nuna muku, bari mu koma cikin wannan ɗin tools ɗin Cpanel ɗin sai ka ƙara searching database. Kun ga na yi using da wannan ta farko, yanzu kuma zan yi using da wannan ta biyu inda aka sa manage my database ɗin nan. Ko can inda aka sa manage my database ko kuma ka yi clicking, bari in koma ku gani. Sai ka yi scrolling ka je inda aka sa databases ɗin nan, sai ka je inda aka sa manage my database, kamar inda za ka iya zuwa database wizard ɗin nan. So kamar yadda kuke gani ga shi nan sai aka ce in yi creating new database, shi ma zan yi creating. Misali zan sa wancan sunan amma ba zan iya sa shi kaɗai ba, dole sai na ƙara wani abu. So kun ga na ƙara wannan gaba. Kun ga zan sa create database, shi ne kawai. So ya yi creating sai in clicking wannan go back ɗin. So zan yi scrolling. Kun ga databases ɗin da na yi creating nan. Kun ga wannan ta biyun da na creating ba ta da users da na ba mawa. Kun ga waɗannan duk ga users ɗin suna, amma ita waccan ba ta da users. To tunda ba ta da users kun ga zan je in mata creating database. Sai aka ce add new user ko, so ga nan shi ma zan ba shi user, sai in yi generating password. Kun ga scrolling ƙasa na yi kaɗan duk a wurin. Bai gama loading ba, za mu yi haƙuri ya gama loading.
So ya gama sai in yi generating user kamar yadda wancan muka yi za ka yi copying wannan password ɗin ka yi saving ɗinta a wuri daban sai ka yi checking wannan I have copied this password in a safe place sai ka sa use password sai ka creating user. So kamar yadda kuke gani gashi na yi creating user successfully so zan koma sabida me ban ba user ɗin privilege ba. Idan na yi scrolling za ku ga in je muku database still har yanzu wannan baya da user baya da privilege user saboda ban bashi privilege ba so zan yi scroll kun ga nan inda na yi adding new user ne zan wuce shi sai in zo nan na uku kun ga na farko nan sama inda na yi creating database gashi nan sai na yi scrolling bayan na gama creating database sai na zo ƙasan databases ɗin sai na yi adding new user ga ya nan so na gama shi kuma zan zo ƙasa sai in sa add user to database so zan yi clicking user sai in zo wannan mai YouTube test one ɗin sai in yi clicking database ita ma in yi connecting ɗinta da YouTube test one ɗin nan sai in sa add. So idan ka sa as kun ga wurin privilege ya fito sai in yi selecting sai in yi scrolling sai in sa make changes. So kamar yadda kuke gani ga nan successfully na yi making changes idan na koma can wurin database ɗin na yi scrolling na je wurin wannan database ɗin mai YouTube test one za ku ga ga nan na ba ma database ɗin akwai user. So idan kana so ka yi deleting ɗin user ka canza wani user daga database ko ka yi mistake wurin assigning sai ka latsa nan inda aka sa delete kun ga aka ce recycle this user access to this database da ka yi clicking ka cire shi daga wannan user ɗin ka cire shi daga access wannan database ga nan aka ce revoke database user privilege aka ce are you sure you want to revoke privileges to AbamHost user YouTube test one from the database ga ta nan wurin kun gani na ce revoke to idan na yi revoking ba za a ko da na yi connected ɗin user ɗin da password da software ɗin na connecting database ɗin da software ɗin ba za ta yi ba. Za ku gani in yi scrolling kun gani ko na cire user so kuma idan kana so ka renaming database ɗin ita kanta ba ta gogewa ba sai ka latsa rename idan kuma kana so ka yi deleting sai ka latsa delete yanzu zan yi deleting saboda ba na buƙatar su dukansu. Na ƙara scrolling in yi deleting ta biyun da na yi wannan kenan. To alhamdulillah na yau dai wannan shi ne yadda ake creating database a Cpanel a renaming database sannan kuma a deleting database ko kuma a deleting user amma akwai abu ɗaya da ban nuna muku ba bari in ƙara komawa database ɗin in je manage my databases shi ne yadda za ku canza password ga database. So yadda za ka canza password za ka yi scrolling kun ga na zo databases manage my database ko sai ka scrolling ka je can wurin user can ƙasa current user sai ka clicking nan inda aka sa kun ga aka sa change password to sai ka zo nan wurin sai ka sake generating misali wannan password ɗin da aka ce ka copying ka yi misplacing ɗinta so sai ka zo ka sake generating sai ka sanya sai ka sa I have copied this password in a safe place sai ka bar shi kun ga yayi wannan ya nuna maka password ɗin is strong sai ka sa change password so idan ka canza password lafiya lau haka zai canzo insha Allah sai ka je ka connecting ɗin shi da software ɗinka. Kar ku manta ku riƙa using da AbamHost ɗinmu domin za mu ba ku discount mai kyau insha Allahu sannan kuma akwai free.com.ng domain ga first few users da suka zo insha Allahu. Ga ya nan abamhost.com kamar yadda kuke gani ga ya nan bari ya gama loading ga AbamHost ɗinmu. Plan ɗinmu suna da sauƙi sosai sannan kuma za mu ba ku support da yaren mu na Hausa ba sai mun je wani mun yi borrowing na wannan ba overseas languages ba.
za ka zo idan ka zo ka zo abam.com or abamhost.com sai kai clicking da aka sa account. Kun ga already na ina da account aka ce mani login. So amma kai in baka da account sai kai clicking na inda aka sa account sai ka sa register. Sai ka cike duk wasu information ɗinka bayan ka cike kai shiga ciki kai login bari in yi login ku gani. So kamar yadda kuke gani kun ga sabis ɗin da ke cikin kan wannan account ɗin sannan ga domains ɗin da aka siya a kan wannan account. So wannan shi ne in kana so ka sayi wani hosting sai ka latsa nan inda aka sa services sai ka sa order new service in kuma domain ne kake so sai ka zo nan inda aka sa domain sai ka register new domain ko kuma in transfer za ka yi transfer to us sai ka sa transfer to us in renewing za ka yi sai ka renewing domain. Sannan nan ga billing za ka iya kai adding funds a ciki misali kana business kaɗan-kaɗan kana samun kuɗi ka zo kana saving a nan wurin yanda in suka zama na hosting na daidai siyan hosting ko domain sai ka siya. Ga support da sauransu. Yanzu nan idan za ka sayi service za ka clicking services in za ka sayi hosting kenan sai ka zo order new hosting za ka bar shi scrolling. Kun ga plan ɗin da muke da su nan wurin. Ga basic plan ga abubuwan da za ka samu za ka iya hosting 2 sites da sauransu. Ga standard plan za ka iya hosting 10 za ka iya hosting nawa serious. Za ka iya hosting 10 wannan site nan kuma za ka iya hosting unlimited site idan ka zo ka yi using wannan wanda yake 5,000 per month shi kuma wannan basic ɗin ya ishe ka in dai site ɗinka ɗaya ko biyu 15,000 per month sannan akwai wannan hosting ɗin dai gaskiya yana da kyau sosai. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.